Hadari ne ya haɗu, da alamun ruwan sama za a yi. A daidai lokacin ne kuma na dawo daga aiki, da misalin karfe 8 na dare. Ina shiga ɗakina na cire kayan da suke jikina kenan kawai sai na ji wayata tana ringin. Ina ɗagawa sai na ji muryar baby. Take take tambaya na, ina ɗaki ne? Ga mu nan za mu zo ni da ƙawata. Na ce mata sai kun zo. A zuciyata na ce daidai kenan, yanda za a yi ruwan saman nan. Gara ku zo, in ci duri, babu ni babu jin sanyi yau. Ita dama baby mun saba da ita, tana zuwa ina cinta, amma ban san tare da wace ƙawarta ta za su zo ba. Ai kuwa kafin in gama tunanin da nake yi, sai ga su a lokacin har an fara yin yayyafi, ruwan sama ya fara. Na tashi na buɗe musu ƙofa, suka shigo cikin ɗaki. Ashe ma ita da Amira ce. Ita ma Amira bai fi sau 3 na ci ta ba, amma baby bata san na ci Amira ba, saboda ita ta fara zuwa da ita ɗakina, amma a gaban Amira nake cin baby. Suna shigowa Amira ta wani rungume ni, wai sanyi take ji, ruwa ya fara jiƙata. Ai kuwa a take ta cire kayan jikinta. Ni ma dama daga ni sai gajeren wando. Kafin su shigo, ina kwance a katifa na rufe jikina da bargo. Ita ma ta shigo bargon, ta ƙara rungume ni, tana shafa min gashin ƙirjina. Ni ma na fara lallatsa nonuwanta. Ina lallatsa nonuwanta, ina shan bakinta. Ƙafafuwana da ƙafafuwanta mun manne da juna a cikin bargo. Ita kuma Amira tana zaune a gefe, ta kunna kallo a waya tana yi. Muna ta murƙusu a cikin bargo. Bayan na sha bakinta sosai. Dama ina matsa mata kan nono ɗaya. Na sa kan nononta kuma guda ɗaya a cikin bakina, shi kuma ina tsotsan mata. Ina tsotsa, ina matsawa, ina yi mata wasa da harshe na. Na zuƙo mana sha'awa gabaki ɗaya, burata ta miƙe ta yi sambel. Daga ni har ita. Ai kuwa sai na ji tana yin lalibai a tsakanin cinyata. Ta cire min gajeren wandona, ta zaro burata, da yake durinta akwai ruwa, da kanta ta saita shi. Na fara aiki, na fara zira mata shi. Ita kuma ta rungume ni da ƙarfi a cikin bargo, kuma tana wani irin ihu. Cinta nake, ina cinta, na ci ta sosai, na daɗe ina cinta, ina zira mata jelata. Kafin na kawo, sai na tashi na goge ruwan don kar na ɓata bargon. Ina fitowa daga cikin bargon, kawai sai naga ita ma Amira ta cire kayan jikinta, daga ita sai pant da breziya. Ita Amira irin baƙan nan ce, irin baƙar mace ce sosai, kuma tana da jiki, amma ba wai 'yan lukuta ba ce sosai. Ita kuma baby ƙaramin jiki ne da ita. Amira tana zaune, na kalli baƙaƙen zinduma nonuwan nan nata, har wani shining suke yi, irin sun fito daga cikin breziyan nan sun leƙo waje. Na saka hannu na zira a cikin breziyar, na matsa su, na shafa su, na matsa su, na ce, ya naga kima kin tuɓe. Buɗar bakinta sai ta ce, jira nake yi ka gama zira mata, ai ba ita kaɗai ruwan ya taɓa ba, ni ma ya taɓa ni, sanyi nake ji yanzu haka. Ai kuwa na rungumo ta, na ce, in dai wannan ne, kwantar da hankalinki, in dai burata ce ba ta gajiya da ci, kar ki damu. Baby tana ji ta ce, to mayya, gashi nan ai, sai ki buɗe ya zira miki. Ta tashi ta sauko daga kan katifar. A take na ƙara shigewa bargo da Amira, wayyo mai tula-tulan nonuwa. Gashi ta iya wasa da bura. Kafin ka ce menene, ta ƙara tasamman da burata, ta ƙara miƙewa. Na sha nononta, na sha mata nono sosai. Na yi wasa da nonon nata, na mammatsa su, na lallatsa su, na rungume ta, ita ma ta rungume ni. Na haukanta, na fara zira mata bura. Ita kuma daɗina da ita, dorinta a tsuke yake, duk da cewa tana da jiki, amma dorinta ƙarami ne, sai dai akwai ruwa a ciki. Ita ma na zira mata burata, na yi mata ci mai kyau, har sai da ta kawo ni ban kawo ba, da yake ruwa na biyu ne zan kawo, sai da ta sha gwatso da ƙarfi sannan na kawo. Na ce yanzu ba shi kenan ba, kun ga dukkaninmu
kanin ba wani mai jin sanyi. Kawai sai ji ne baby ta cafko bura ta, wai ni har yanzu ina shi. Masu sauraro kar a manta a danna mana subscribing domin jin yadda ta kaya.